wani sai ka ji ya ce to malam ka ce ayi addu'a, ni nayi addu'an nan nayi addu'an nan nayi addu'an nan naji shiru. A baka ji shiru ba. Wanda kake kira shine arziki yake hannunsa, wanda kake kira ya ji ka, ya san ka, ya ba wani ka gani, yana da kirki, yana bayarwa, taskarsa ba ta karewa, yana da hikimomi ne. Allah yana da hikimomi, ya san abin da ɗan adam ya san ɗan adam. Da Allah ta'ala yana ba kowa bukatarsa da yanzu baka na inda kake, dan wani tashi zai gode ya ce a kashe ka. Da kuma Allah ya ba kowa bukatarsa yadda yake so, bai masa tsari ba akan bukatar, da yanzu wani ya daina sallah. Dan wani ta zai Allah ka tattara ƙasar nan gaba ɗaya ka bani ni kadai, ko Allah ka sa an fi kowa arziki. Wa zai zauna a inda yake, inda a ce komai ana amsa maka shi yadda kai buri? Kowa ta zai yi arziki. In kowa ya arziki duniya la tashi za ta yi, don kowa ya arziki ba wanda zai wani aiki, ba wanda zai wani da'a, ba wanda zai wani biyayya. Sai arziki, kowa ya yi arziki ba zaman duniya kenan. To Allah ta'ala yana baka bukatar ka ta hanya uku. Idan ka gaya wa Allah wata bukata, shi ya san gaba, ya san baya, ya san jiya, ya san yau, ya san komai ciki da waje. Abin nan zai cuce ka, sai Allah ya musanya maka shi ta hanya uku. Ko ya tunkuɗe maka wata musifa da ya kaddara za ta same ka, ko ya baka bukatar daidai yadda ka bukata, ko sama da yadda ka bukata, ko ƙasa da yadda ka bukata, ko ya musanya maka wani alheri da zai same ka a gaba sakamakon yawan addu'arka. Sai ka ga wani abu min haisu la tahtasibu, ka ga wani abu ya zo maka ka rasa ya aka ka samu wannan abu. To addu'a ka ce.